shi alkayyisu man dana nafsahu, waye mai wayo. Annabi Muhammad ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya fi kowa wayo man dana nafsahu shine wanda yake maransa hisabi a yanzu, wa amila lima ba'da al-maut, kuma zaka ga ayyukansa yana shiri ne na mutuwa tana iya zuwa ko yau ko gobe. Idan ka ga mutum kullum shirin mutuwa yake, to manzo Allah ya ce ya fi kowa wayo. wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha, manzo Allah ya ce rago shine wanda zai ringa bin son ransa, saboda ka duk wani fasikanci yana aikatawa, duk wani zunubi yana aikatawa, wa tamanna ala Allah, amma kuma yana fatar wai zai samu tsira. Kai da baka yi aikin kwarai ba za ka yi ka tsira. Kaga abinda manzo Allah ya faɗa, sai ce wa hadha inna ma yakunu fi hali sihhati wal quwwati ala al amal. Lokacin da kake da lafiya, kake da kuzarin za ka yi aiki, a wani lokaci ne ya kamata ka dage ka gabatar da ayyukan da in mutuwar ta zo za ka yi tsammanin rahamar Allah a kansu. Saboda mutumin da ya gabatar da ayyuka masu kyau, wanda aka ce ya yi azumi na nafila, ko ya yi ƙoƙarin ibada cikin dare, ko wanda ya gina masallatai, ko ya taimaka ma abin da ya shafi makarantu, kaga idan mutuwar ta zo zai sa fatan shi a kai, Allah ka sani na yi makaranta kaza, a taimaka a tausaya min. To amma kai da baka yi ko ɗaya ba, mutuwar ta zo ka ce kana fatan rahamar Allah, ta ina? Shine abin da manzo Allah yake karantar da mu. Allah ya tsare mu.